Sorry, sir. ASP Sadiq. Sa. Ka ba shago. Kai hakuri. Allah ya baka hakuri. Ba ku mi ya wuce. Bawan Allah. Dan Allah kai hakuri. Kuma 'yan sanda tana baka hakuri bisa abin da aka yi maka. Ba matsala ya wuce. Wai ita dama duniya na haka take? Wallahi ƙarya ne. Dole a rufa ni, kuma dole a saya ni. Idan kuma ba haka ba, wallahi za a yi ta watsi. Domin zan fasa aiki. Sai na san yadda na yi mai girma matawalle ya san duk abin da aka kulla. Ni za yi wa butulci? Izzar so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba.